ina dawowa na ce mishi za ka biya ta kudin shayarwan ciki da kudin shayarwan goyo. Ya ce ƙarya ne. Na ce kana da bulala 20 da tarar 10,000 da gidan yaron na sati ɗaya. Ya ce ƙarya ne. Na ce kana da bulala 40 da tarar 50,000 da zaman gidan yaro wata ɗaya. Ya ce ƙarya ne. Na ce kana da tara ta naira 100,000 ka ƙaryata ni. Kuma wallahi sai an zane ka bulala 60 kuma sai ka yi gidan yari. Sai ya shiru. Na ce ka in udutum uduna ka ƙara in ƙara. Lokacin ina shari'a a Kidandam nan Giwa local government. Wani abu ya faru da ni. Wani mutumin ya kace ya aure ya fi 50. Duk garin tsoronsa ake ji. Zai aure yadda yake so sai san da ya ga dama ya sake ta, kuma in zai sake ta sai an biya shi duk abin da ya kashe. Da yake komai na da iyaka. Wala mala ya aure wata ya zamani. Allah ya ba ta sa'a ta balle karfan gado ta fyada mai a ciki. Da ciki ta dawo gida har ta haihu ta yaye yara. Ake ya sake ta, yaƙi duk inda aka kai ƙara wallahi ya ƙi sakinta. Na tura mai da takardar sammaci ya ƙi zuwa, na tura mai da tuni ya ƙi zuwa, da ƙara tura mai da tuni ya ƙi zuwa. Na ce to alhamdulillah yau tuhufa za ta yi amfani, tuhufatul hukam. Tunda mai tufa ya ce wa man jafal qadi fa ta'dibu. Lokacin operation yaƙi suna ƙashin su, na ba su kuɗin mai, na ce dead or alive ku zo min da shi. Ni wanted. Wala mana wala aka ɗauko mutumin nan. Na zo ne na fila raka biyu, na ce ya Allah kai ka ce a yi hukunci, ya Allah ka riƙe min fitsarin nan sai na yi hukuncin nan. Wallahi with good confidence na gaya maka, wallahi na dawo kotu. Ina dawowa na ce mishi za ka biya ta kudin shayarwan ciki da kudin shayarwan goyo. Ya ce ƙarya ne. Na ce kana da bulala 20 da tarar 10,000 da gidan yaron na sati ɗaya. Ya ce ƙarya ne. Na ce kana da bulala 40 da tarar 50,000 da zaman gidan yaro wata ɗaya. Ya ce ƙarya ne. Na ce kana da tara ta naira 100,000 ka ƙaryata ni. Kuma wallahi sai an zane ka bulala 60 kuma sai ka yi gidan yari. Sai ya shiru. Na ce ka in udutum uduna ka ƙara in ƙara. To dama mai kai takarda na Ali Sayyidi, Allah ya gafarta masa, ya bi ni girma, rumbude da ni nan kofar kota yan ta'adda suka je suka kashe shi. Ali Sayyidi ka je ka tambayi mutanen Kidanda za su baka labari. Wala malam na zane shi ala